shiri ne da ya kunso labarai tafa da kada kallon hayaniyar karar daren tashin kamun majiya amana F&A Studio Limited. Kana nufin ka bani wannan check din ne don ka kike min baki? Ni ba zan zauna ɗan zina a cikin gidan nan ba, don haka wallahi tallahi ba zan yadda ba. To wanne ne ko baki sa? Amma da ta gida ne ta cika bata, da sauri za ka yi ka bata, amma saboda ni kare na ne. Ban taɓa ganin yarinya irin wannan ba, inda ka san me kashin mundiriki, kar ka sassauta mata. Ai wai har yanzu baka gane cewa masoyi guzurinsa ake. Ga waɗansu zaluman masoya ya junansu suna cikin ta'adi don buƙatun kansu, ta ina ta samo cikin da take liƙa masa nauyinsa. Shiryawa Salisu Muhammad ofisa ɗaukar nauyin shirin daren yau, Baffa Ahmad Gaida Yambaka. Yanzu saboda san zuciya irin naki, kika tarwatsa abinda na daɗe ina taltali a cikin gidan nan. Saboda son kai irin naki, kika tarwatsa farin cikin da ya daɗe yana wanzuwa a cikin gidan nan. Dole ne ɗan adam ya yarda da abu guda biyu: na farko kuskure, na biyu aikata daidai. Dalal, get out from my office. Tsara jin ka yi min wata magana ba tare da cewa ɗaurin aure ne za a yi naka. Mun shin wannan ɗan waye ne? Ajiyan kai wata uku. Daren yau ga zamanta da shi cikin ɗana mugun tarko kansa. Menene ya yi mata ruɗi take faman ta ta yi? Ahmad Bifa ya ba da umarnin shirin. Kuma shi ke nan haka za ka zauna baka da magaji? Baka ce mata kana da magaji? Ko ƙarfin zuciyar naka a ɗauko ɗan zina ka kawo mana cikin gida ya ƙare? Shirin daren yau sabon shiri. Shiri ne da ya kunso labarai tafa da kada kallon hayaniyar karar daren tashin kamun majiya amana. F&A Studio Limited. Kana nufin ka bani wannan check din ne don ka kike min baki? Ni ba zan zauna ɗan zina a cikin gidan nan ba, don haka wallahi tallahi ba zan yadda ba. To wanne ne ko baki sa? Amma da ta gida ne ta cika bata, da sauri za ka yi ka bata, amma saboda ni kare na ne. Ban taɓa ganin yarinya irin wannan ba, inda ka san me kashin mundiriki, kar ka sassauta mata. Ai wai har yanzu baka gane cewa masoyi guzurinsa ake. Ga waɗansu zaluman masoya ya junansu suna cikin ta'adi don buƙatun kansu, ta ina ta samo cikin da take liƙa masa nauyinsa. Shiryawa Salisu Muhammad ofisa ɗaukar nauyin shirin daren yau, Baffa Ahmad Gaida Yambaka. Yanzu saboda san zuciya irin naki, kika tarwatsa abinda na daɗe ina taltali a cikin gidan nan. Saboda son kai irin naki, kika tarwatsa farin cikin da ya daɗe yana wanzuwa a cikin gidan nan. Dole ne ɗan adam ya yarda da abu guda biyu: na farko kuskure, na biyu aikata daidai. Dalal, get out from my office. Tsara jin ka yi min wata magana ba tare da cewa ɗaurin aure ne za a yi naka. Mun shin wannan ɗan waye ne? Ajiyan kai wata uku. Daren yau ga zamanta da shi cikin ɗana mugun tarko kansa. Menene ya yi mata ruɗi take faman ta ta yi? Ahmad Bifa ya ba da umarnin shirin. Kuma shi ke nan haka za ka zauna baka da magaji? Baka ce mata kana da magaji? Ko ƙarfin zuciyar naka a ɗauko ɗan zina ka kawo mana cikin gida ya ƙare? Shirin daren yau sabon shiri.